ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. amma in alaƙar auratayya mai kyau ce namijin garau ike macen garau take, amma a yau din ma da goben duk musulmin da imani ya tabbata a zuciyarsa ba abin da ya dada shi da ƙasa da abin da waɗanda za su zuga shi ko su za su ba shi na abin duniya don ya san ba shi da amfani. To kabai dan malik ya ce hatta iza madad 40 min al-50 har sai da kwana 40 daga cikin kwana 50 suka wuce wastal basal wahayu sai wahayi ya tsagaita iza rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya atini sai ga manzan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, wato dan aikin manzan Allah sama ya zo min faƙala sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruka an ta'tazila imra'ataka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartaka ka kaurace wa matarka ka nisance ta. fa qultu sai na ce a udalliquha amma za a fa'alu na sake ta ko me ake so zan yi. faƙala sai wannan ɗan aike ice la ba sakinta aka ce da kai ba, bal ita zilha ka ƙaurace mata fala ta ƙaraban na hakar ka kusance ta. wannan abin da aka ce da kai ka yi kenan ba wancan ba. to a nan wani abu ne na larabci ya ce an ta'tazila imra'ataka. ƙur'ani da inda zai ambaci imra'atu to ko ta zama mijin ba na kirki ba ne ita ce ta kirki, ko kuma aka faɗi imra'atu mijin na kirki ko ita ba ta kirki ba ce, to a haka ake samu, ko kuma mijin ya mutu. amma in alaƙar auratayya mai kyau ce namijin garau ike macen garau take, to zaujatu ake cewa. ƙur'ani duk in kai ba haka zai faɗa. kaga da aka zo sai ce imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi, kaga amanan mijinta za ta ce, sai aka ambace ta imra'atu. sai ce imra'atan nuhin wa imra'atan ludin kana ta abdain min ibadina salihaini fa khanatahuma, sai ambace su da imra'a. da aka zo sai ya ce imra'atu fir'aun, shi kuma shine ba na kirki ba, ita ce ta kirki. sai ce wa maryam ibnata imran, a wancan ka wa imra'atu imran, ita kuma imranin ya riga ya rasu, dan haka aka ambace ta imra'a. amma in ba wannan ba to zauji ake cewa. to anan shi ma ka ce la ta'tazir imra'ataka, kaga wani abu ne ya faru wanda yake ba mai daɗi ba, sai aka ambaci kalmar imra'a. amma nan ba qur'ani bane, shi qur'ani akan haka yake tafiya. idan qur'ani ya ce madinatu to garau ne garin, amma ya ce karyatu to wala'i ne a ce, ko an halaka shi ko kuma nan kiris za a ruguza shi. to duk inda ya ce karyatu to wala'i ne a gurin, in ya ce madinatu alheri ne. wa arsala ila sahibayya bi misli zalika, sai ya aika wa abokaina wato ilali ibnu umayyata da muraratu ibnu rabi, sai aka aika masa da kwatankwacin wannan. aka ce su ma ko ne sanci matarsa. fa qultu li imra'ati, sai na ce da mai daki na ilhaqi bi ahliki, je kike riski yan uwanki tafi gidanku. fa kuni indahum, ki zauna gurin su ta qadiyallahu fi hazal amri, har ubangiji ya yanke hukunci a cikin wannan al'amari. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له متى هلال بن أمية سيتجي قرم من الله صلى الله عليه وسلم تتشي يا رسول الله إن هلال بن أمية شيخ ضائع. yiga hilal dan umayya tsoho ne kuma kamar tozaltacce mara karfi
laysa lahu khadimun, ba shi da mai masa hidima, shi kadai ne, ni kawai ce yake da ni. fa hal takrahu ana akhadumahu, shin kana kin in masa hidima in taimake shi? Qala la, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a bana ki, walakin la yarqaraban naki, sai dai kusanta aure ita ce nace kare yayi. fa qala, sai ya ce innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay, ai ba shi da wani kokari ma kan komai, tsoho ne. wallahi ma zala yabki. Kabu dan Malik radiyallahu anhu ya ce shi Hilal dan Umayya bai guce ba yana kuka munzu kana min amrihi, tun daga abin da ya faru na al'amarin sama kana ifaru din ila yawmihi haza, har zuwa rana sa wannan da nake ba da labari kuka yake. faƙala li ba'du ahli, sai shashen yan uwana suka bani shawara suka ce da ni lawista azanta rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi imra'atika, da zaka je ka nemi izinin manzon Allah sallallahu a wajen sha'anin matarka. faqad azina li imra'ati hilal ibn umayya an takhadumahu, gashi yayi izini ga matar hilal dan umayya ta yi masa hidima. kai ma da sai ka je ka ce kana so a baka dama matarka ta zama ta yi maka hidima. fa qultu sai na ce la asta'zinu fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'aninta ba. wa ma yudrini, ban sani ba ma za ya kulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sta'azantuhu fiha, mai manzon Allah mai tsira da amincin Allah zai faɗa idan ni nemi izinin sa akanta. wa ana rajulun shabun, ni mutum ne wanda yake saurayi, yake gudun kada wato ai abinda bahaushe yake cewa zakara ya tono wuka. in ya je ya ce a bashi izini sai masa hidima, annabi alaihi ce sakinta za a yi, to kuma abin da za a yi, ya ce dan wannan ni ba zan ci ba. kaga ya yi tsinkaya. wancan tsoho ne, da aka faɗa ka ta faɗi hujja sai ce shi kenan ta yi, shi ko wannan hujja ba za ta zo ba, tunda so ake a shiga cikin ainihin matsatsi akan abin da yake ciki don ya zame masa darasi ya zame wa wani. don haka in ya je ya faɗa a ya ma shi kenan ta suku gaba ɗaya. ya ce sai ya ƙi zuwa ya faɗa ya zamansa. wala bistu bi zalika ashara layali, na zauna a haka kwana 10. haka mulal na 50 lailatan nuhi an kalamina, sai kwana 50 ta kammala gare mu tun daga lokacin da aka hana magana da mu. tun na gaba ce da za mu iya tsayawa, sai kuma a tashi inda warakar ta zo, Allah ya warware matsalar, ya karɓi tuwansa kuma gaba ki da. alhamdulillah.